A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nazil minal qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya insha Allahu ta'ala. A yau da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da sirri na istikara wanda hadimi zai zo ya gaya maka dukkanin abin da kake bukata a cikin mafalki da izinin Allah. Insha Allah ga 'yan uwan da suke buƙatan sanin wani abu na gaibu ko wani abu da zai faru ko abun da wani kasuwanci ko wata buƙata da suke so su ga cewa za ta biya ko ba za ta biya ba, ko wata hanya dai za su bi ta biya, ko wata rashin lafiya dai da sauransu insha Allahu ta'ala. To saboda haka insha Allahu wannan sirri za a yi amfani da shi, kuma wannan hadimi zai zo ya gaya maka dukkanin abin da ka bukata a cikin mafalkin naka da izinin Allah. Saboda haka insha Allahu, sannan kuma 'yan wanda suke tambayan mu akan sunayen nan da muka fitar insha Allahu ta'ala, da muka ce ba a fara ba da sunayen ba, amma a jiya mun fara ba da sunayen. Saboda haka mai bukata to yana iya mana magana, zai ba da abin sadaka sai a ba shi sunayen, kamar yadda muka yi bayanin sunayen insha Allah. Sannan kuma kamar yadda muka ce, gaskiya ba kowa ne zai samu wa'innan sunaye ba, to shi yasa insha Allah muka ce za mu ci gaba da kawo sunayen, domin wa'innan sunaye suna da girma da abin al'ajabi. Wani ma sunan ma idan an faɗi shi an faɗi yadda yake, to hankalin wani ba zai ɗauka ba. To shi yasa muka ce a bidiyo na uku za a same shi ne a Kanzul Asrar TV. Insha Allah za mu sa muku link ɗin bidiyon a comment na channel. Idan kun duba za ku gani, ko 'yan wanda ke cikin group namu na Jawahirul Asrar WhatsApp to za su ga bidiyon insha Allah. To a cikin wannan channel za mu ci gaba da karatun insha Allah. Saboda haka insha Allah, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing. Sannan idan ka danna alamar subscribe, ka danna liking, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su ma su amfana. Insha Allah ta'ala ga bayanin sirrin kamar haka. A ranar da kai niyyar aikin za ka yi azumi da Allah ta'ala. Idan ka yi azumi a lokacin barci yayi da daddare, bayan ka yi sha ruwa, a lokacin barcin ka yayi, sai ka rubuta wannan talasiman da kake gani na sunayen nan a tafin hannunka na dama. Sai ka faɗi abin da kake buƙatan a sanar da kai, ko ka kwanta da niyyan da kake da buƙata. Fa innaka tara hadimu, za ga wannan hadimi, za ka tambaye shi akan dukkanin abin da kake buƙata, zai baka amsa akan kowace irin buƙata ne, akan kowane irin lamari ne. In dai ka yi, zai zo a cikin mafalkinka kuma ya baka amsa. Kuma kada a manta, idan ya faɗa ma abu, duk yadda kuka yi da shi, idan ka tashi ba za ka manta kalma ko guda ba. Lallai insha Allah. To saboda haka bayanin sirrin kenan da izinin Allah. Kuma insha Allah, kamar yadda muka ga cewa azumi ya kusa zuwa, insha Allah za mu fitar da sirrika
wayanda suka kasance na jalabi da kuma gefe na hadiman da za su kawo ma mutum kuɗi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu fitar da waɗannan hanyoyi kuma sahihai ingantattu kamar yadda aka sani muna fitarwa insha Allah ta'ala. Saboda haka insha Allah a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Kada a manta da danna subscribing, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing domin 'yan uwa su amfana. Kai ma kamar yadda muka kawo wannan sirri domin ya amfani 'yan uwa, to kai ma idan kai liking ko kai sharing, to kai ma kana da sakamakon ladanka da izinin Allah. To saboda haka insha Allah ta'ala masu neman ƙarin bayani suna iya muna magana ta WhatsApp ta wannan number, ko su muna comment. Insha Allah za mu duba kuma mu ba su ansa. To insha Allah ta'ala da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da kuma wani sirri da izinin Allah.